Assalamu alaikum jama'an Najeriya. Suna na Mr. Cholet na zo da ƙasar India saboda na zo muku da sabuwar waƙa ne wadda na yi domin Buhari ya gama mulki da shawa. Sai Mr. DJ ba mu shoti mana. Buhari mu da kai mai ban kwana, he wata yana buwa ba mutuwa ba. Kai ka gama to yau ai he ka ba mu guri. Gaskiya yaro a gaishe ka sannan ka da kokari abin ya ba da citta sosai mun gode. Gaskiya ka faranta mana rai muna godiya to ai kenan. Ni ma na jinjina masa na ba shi naira miliyan 500 da gida da mota. Kawu mawaƙin nan ya burge ni sosai. Kwarai kuwa ɗana wannan mawaƙi ya shahara domin kuwa duka yankin Indiya babu inda ba a san shi ba.